babbar ruwa ya babbar ruwa, babbar ruwa ya babbar ruwa, babbar ruwa ya babbar ruwa. Babbar ruwa ba da yake batule tun farko, isar ce ta tufatar da Hauwa kan baiko, ta samu fifici ayyukan ku ne ta ruko baiwa gana kan sai da kin yi albarma. Labai ki kairiya wacce kauni ke nema, jinin jikin annabi mai kawar da yan gulma. Balaraban zafi asalin ilahiya, in akwai kiya zara babu wani mai girma. Abin akwai daɗi zo mu yunkura kai ma, cikin yaban zara tushiya ta alfarma. Kamar ta baitoci dan uwa da hidima, in ba kai ba to ga Allah yana da yi shi ma. Ka kyala kowa ya dan uwa abokina, ka kama zara zuciyar habibina. Idan ta so ranar nan da kaunina rana, sai ta nuna iko duka kuskure ta yafe ma. Ji da gani an maka dan ka shakata kai ma, kai kuma an yi ka kai wa zara ne hidima. Wannan bayanin da kwai yawa mutane na sai a san da mun zauna za ku ankare kuma. Mu cusa kai a cikin yi wa zara baitoci, da so da ki an san arzikin ta dai mun ci. Mai rabu mai annabi mai take fiɗa kun kaso ta ɗan uwa na daɗin hakan na ke ji ma. Kana ta sallah azumi da nau'ikan bauta, ka dakata so ta saman su za ka fifita. Da ita ka samu har ma kake ta yin bautar, washe akwai fasantes ka dakata nan ma. Ga 'yan uwa mata zara ta naɗe nauyi, ba ku yi halarci ba san ta in ku kai sanyi. Batu na rankon sallah mu tsallake nan gunta yi wa mutane sutura har wanda zai zo ma. Kudin duban yaya batu a kan siraɗi ne, mai rabana ya yi nuni a kan mu bayi ne. Kowa ta kai zai haura gami da kayan sana na Fadima, ta ce a yi mana alfarma. In baka gane bai tambaya ta ko kwanto, ba don batula bara da duka mun rufito. Wacce ta yi maka wannan ta ya kake hangen zaka bar ta kuma kiyama ka tsallake kai ma. A sallama miki zahra wajibin kowa, kaɗai ta girman ki a zuciya cikar baiwa. Amanta kowa a cikin ki ya zama bauta, ya batuli dan Allah kar mu fandare mu ma. Magajiyar annabi shugabar mu sai kin yi, madogara ta begen ki dole sai na yi. Da so da ki ya zahra wuke ake koyi, ba mulamunan tabbatuwa cikin ki ya umma. Kina isarwa zan tabbata da ƙarfina, da an bida a samu gare ki gadana. Abiki a tsira hakiki dole a ƙuna, ya maɓuɓɓugar alkairan ilahu mai girma. A gaida ke ramar rabbana cikin bayi, wana tausai zara da nan naɗe nauyi. Da kin biɗa ya maulati dole sai an yi, fito salamun ummu shabab uwar girma. Sa'adatun da sanki ne kadai zira, da ke ake imani a zahiri karara. Faɗar ki babban aiki a yawuwar girma, yin shiru a kan ki kwa babbar asara ce shi ma. Mai busarai Allah ne ba za ku jamin ba, batula ke ba shi tsaro ko ba ku gano ba. Ƙarshe a ran nan ran ita mata busawa, ya kuke tunanin girman ta ayyuhal umma. To me rabar rai me za ya kasa yi ne wai,
da ba wai a ɗauki ɗan wuta mayar da shi na aljanna ba gida ya sai ran mashar ku gaskata kuma ranar da Allah zai ba ta wasu ƙofofi ganan wuta ga aljanna zara ce murfi ki sanya wanda kike so diyar ma'aiki na wanda bai kisa ba tuni ta bare da shi ma kafin mu je nan ku taho mu waiwaya baya ƴaƴan da ke kyautar jannatin a duniya Hassan Husaini nake magana mutane na manya-manya a cikin zaɓin ilahu sun girma sannan ma'aiki ya bai wa sahaba su ma ido ya duba da akwai karima dulkurama daga sama har ƙasa gefenta ma akwai girma babatin karanta in aka shafi ma'asuma babbar uwa ce bata zo da daidai ya'ya ba domin ko ba ya umma ga abba ku duba babbar uwa ce aka wani na kasan ɗanta babatin zakewa burki na lalubo nima ki karɓi begen ya'yar gidan uban girma ki sani jerin bayin kiyaye mun haka ma ki ci da ni mama kar ki bar ni naira mace da ni batula mai nasarar ma'anyi ma ina da sauran loto ba za na kwannan ba za na yanke ta ba ban gayar da kowa ma tana da gayyar da ba zan yabe da ita dai ba dole ne na waiga daga rabbitin a farko ma Allah ka karfafa gwiwa kana ganai rauni sannan kanun ka salati ga sayyidil kauni a sada ya'ya mata gami da jikoki ga sahabu waliyai a saka kamar su dan umma salama ala madaurin abin yaban kowa salama ala anjala jarumin quraishawa salama ala haidar garkuwar madinawa salama ala sanainu bazar kuna kama bara na gaida waliyai su shehu tijani da jiyadi har barhama gausu zamani da baba mai ta kare a shak sharif sani wanda ba su haɗa inuwa da ahalin gulma a nan ta kammala na gaida yan kaɗan sun yi cikin limanar su nake yabo nake da ɗai Yusuf mai nasara yayin zara nake yi har gaban abada babatinsa ya